Sana'a sa'a, rashin ta kuwa rashin sa'a. A yanzu mata sun barga daga dogon tunanin dogaro da majibantan al'amuransu, iyaye ne ko kuma masu gidajensu. Shigowar kafofin sada zumunta ya kawo muhimmin sauyi a sana'o'in mata na gargajiya ne ko na zamani, ko na gargajiya da aka zamanantar da su. A yanzu ba yaro ba babba a sana'a, kowace mace fafutukar kanta take yi. Sana'ar kwalliya baƙuwar sana'a ce ta zamani a ƙasar Hausa da mata matasa ke wa amare da ƙawayensu. To gaskiya a yanzu zamanin nan da ya zama na cewa kwalliya ana yin ta sosai da sosai, gaskiya kan ta dogaro da kai ce saboda ana samun kuɗi. Aƙalla nan ba a ƙasa gaba idan aka ce maka ko watan maulidi ko bayan sallah kaga ana yin biki sosai lokuta ko dab da azumi, gaskiya ana samun kuɗi. Shi ɗinki na hannu ne ko keke da sana'a kayan yimɓu irin su tukwane da kasake suna daga cikin ɗimbin sana'o'in gargajiya da aka mayar da akalarsu na zamani. Ɗinkunan 'yan kanti da kayan ƙarau waɗanda a da daga ƙetare ake iya samun su a yanzu kam sun game gari. Da farko dai ina ɗinka tun ina da yarinya ta mace nake yi. Idan na ɗinka zan sa mata a jikinta. Idan na je biki suna ko na je unguwa za a dinga ganin shi ana tambaya ta wannan rigar ta yi kyau ta yi kyau. To lokacin ba ma na yin na siyarwa a haka wanda ya gani zai ce ya yi kyau na ce ni na yi, ya ce to shi ma in yi mai. To da kaɗan dai a haka na fara yi. Abin da ya bani sha'awar kayan ƙarau da farko dai na ga a secondary school aka nuna mana irin muna art aka nuna mana Ladi Kwali, ni kuma na ci buri insha Allahu sai na zama kamar Ladi Kwali. Dalilin da yasa na dage na samu na shiga School of Technology, sannan kuma na tafi ATBU Abubakar Tafawa Balewa University degree and my masters there in na yi master degree dina a Abubakar Tafawa Balewa. Yanzu kuma na aiki da FCET Bichi. Babban ƙalubale a wajen galibin mata masu waɗannan sana'o'i shine rashin dabarun cin kasuwar waɗannan kayayyaki da suke yi, walau ta intanet ko kuma a fito a kasa. Gas ya yi tsada, karanzir ya yi tsada, sannan kuma ita wutar kuma ba mu da ita, saboda haka da akwai ƙalubale. Sannan an duba wajen yin shi ruwan ƙarau ɗin shi ma in kana son ka ga ruwan ƙarau ya yi kyau sosai to dole sai ka haɗa da na waje. Akwai matsaloli na kice mai mutum ya ce miki ga shi yanda za ki mai in ya zo saboda kin ɗan kashe kuɗin ki kaza ya taya wanda ya gani kun gama magana da ita ya zo ya ce shi da kaza yake so in kin mai zai iya cewa a kuɗin wanda ya gani kuma alhalin an sami sauye-sauye da dama a kai.